نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بايا هكا كوبا هكا بني يتي إنما مايكي أقوت متاني باصا منتوها فبدا يسنكر تسنكر إيه إفعل تفعل بك مكة تلاتين بحوشي كي أي مكان أما إنا مكي منتوها مسلاتي to Allah ya mana afuwa gaba daya saboda ka ƴan uwa masu girma yani mawdu'in siyasa abu ne muhimmin gaske nace da ku Abdullahi na gundi yana da littafi ko wa zai ga min sunansa ko ne yake so ku ga min wannan scholar din dan Najeriya ne ko da lokacin ba sa sunan Najeriya ba tukun tunda ba yi amalgamation na arewa da kudu ba amma ga mata musanna mu ai diyaul hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam wannan littafi masterpiece ne compendium ne in kana magana siyasa da mulki ai ce akai lokacin da Abdullahi Nagon zai bar Sokoto saboda dan adamtaka kana wasu ka rike shi ya wallafa wannan littafin babu wanda zai rubuto akan wato political theory na musulunci da wannan littafin bai masa amfani ba inda ya iya karantawa alal misali kenan an nuna maka mawdu'i na siyasa ba abun wasa bane sannan ka karanta littafin al-allamah ibn khaldun at-tunisi al-muqaddima din sa littafin ga sunan da yawa akwai al-imama wa siyasa wasu sun ce na ibn qutayba wasu sun ce ba nashi bane sheikh muhammad al-khamis ya rauna na danganta littafin ga ibn qutayba saboda gani akwai nau'i na abin nan din shi an cin shi a wa ciki a takaice waɗannan ɗan abin da na gaya muku na al-kutub da aka wallafa da wasu daga cikin ar-rasail su ƙara fito mana su ƙara fayyace mana da me yanda siyasa ke da muhimmanci take da matsayi take da kima a rayuwa ta musulmi sannan kuma siyasa karka ce a ba ruwan addini da ita a ita ce jigon tafiyar da me addini kansa saboda musulunci ai ba abin da ya bari ul inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin kenan babu wani abu da zaka ce a ba ruwan musulunci da shi to sai dai siyasa ni a iya istiqra wato bin diddigi na littattafai shine istiqra akwai bambanci tsakanin qara'atu da istiqra'atu akwai al-asalibul istiqra'iyya fil mabahith yani al-akademiyya ka bin littattafai kai muqarana tsakanin su shine istiqra'at ko ba haka ba so bin diddigi a siyasance yasa ni وانا الطالب المسكين الضعيف سياسه انا كسات غدا هدو كجي ده كيو كافن نا كاي غا اينهين اصلين ماغانر واتو 2011 انا مكا دوسا ني فرقو اكوي سياسه تا منوفا كما كون سننا ده تصاري كو نا ان ني ماغانا سين يي تنبايا يوا انا القي واناقش عشان اتاكد ان الكلام ثابت kamar da na sha faɗa in tabbatar ba kwando na zuba maruwa ba bokitin karfe na zuba maruwa kuma ku ba kwando na bane insha Allah saboda haka ƴan uwa masu girma farko akwai siyasa ta manufa siyasar imani dole ka ce akwai wannan in ka so ka ce a siyasar diniya a siyasar imaniya
ko kuma siyasatul maqasid alhasana shine abinda malamin ke ta magana kai in suka ce siyasa wannan suke nufi to shi ma dole ita ma dole ka hangota sanan na biyu akwai siyasar kasuwanci wanda wannan suna na biyu gaskiya ya samo asali ne bisa la'akari da abinda ke faruwa a irin siyasosi na Afirka yau musamman Nigeria kasar mu ta haihuwa Allah ya kara mata albarka Allah ya cece ta daga hannun bula-bulan beraye bula-bulan gafiyoyi eh wallahi suna nawa ma aktharahu wai an kasafta naira billion 10 billion bilba billion bilba ba fa bilmin ba bilba ka san billion ko kuma adraka ma billion saboda wai ayi bikin cika Najeriya shekara 50 da samun inci saboda rashin kunya kudin abinci kawai an kashi an kasafta naira ainihin million 400 har da kare abinci kawai masha Allah masha Allah to dadinta akwai mutuwa dadinta akwai wasa ya'lamul ladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun dadinta akwai la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar karka dauka cewa Allah arfkane yake game da abinda wato adh-dhalimi yake aikata yana ba su jinkiri ne kawai amma billion 10 kuma akwai bikin da mazaje ayi a London saboda tsabar rashin tsoron Allah da tsabar an maida mutane wawaye a lokacin da mutane ke mutuwa a asibitoci saboda ana yajin aiki a lokacin da karatuttuka suka zama abin da suka zama a lokacin da azuzuwa in kaje sai ka zuba hawaye yanda ka san akurki da tafarfarai a lokacin da hanyoyin mu suka zama kamar tarkon mutuwa wa ma akathar masu mutuwa kan hanyar Abuja zuwa Kano Kano zuwa nawa ne suke mutuwa kusan kullu a lokacin da baka da tsaro a lokacin to akwai siyasa kashi na biyu siyasar neman kudi muna kiranta as-siyasa al-madiyya the materialistic politics kashi na biyu kenan na uku akwai siyasa baragada akwai siyasa dabanci akwai siyasar sara suka akwai siyasar kalare wannan kuma a wani yanki ake fadin wannan kalma din in ka je Gombe akwai eh kware da gaske kalare har da ma ekamo to kuma in ka je Kudu ka ji wata nomenclature din ekamo duk akwai na uku kuma akwai siyasar yahudanci wannan kashi na uku muna kiranta the politics of vendetta politics of brigandage politics of rascalism sai atako da abin da ba shikenan ba sannan sai siyasa kuma kashi na hudu siyasan neman suna wannan yawanci akwai shi a turai an gane ko siyasan neman suna da manufa duk sai ka hada su kashi nawa kenan kashi nawa kenan to inda zan tambaye ku ikhwatul al-hudur wace irin siyasa ce ke kasuwantar da hajjata a Najeriya na'am kusan kowace akwai in banda siyasa farko dinnan ta imani da kuma siyasan manufa barin ba ku misali su kasashen da aka ce sun ci gaba kuma Allah sun ci gaba din ga misali ne practical ba kwanan nan bane tsohon prime minister ingila ya bar gado gordon brown ba ku gani a television bane ni ina kallo ban sani ba a wani gari ne lokacin ina kallo a hotel na kama television sai ga gordon brown shugaban jam'iyyar ina jin labor ne ko ya kara mulkin sa shekara 12 tun bayan barin ko a ba shekara 12 bai kai haka ba bai kai shekaru ma hudu ba ina ji ko sai gashi ya bar gado jam'iyyar ta sha kai a hannun yan conservative jam'iyyar David Cameron sai ga mutumin nan ya fito daga gidan prime minister ingila number 10 Downing Street a London an ka da shi ya fito na mutane jawabi yana barin ofishin sa kenan daga shi sai matarsa sai yaya guda biyu
yana bankwana da mulkin ba rikici ba tashin hankali motar da za ta kai shi gida motar haya ce ko in ce mota ce ordinary ba motar gwamnati bace a lokacin da kai a kasan ka wani ma sai ya sace chokali na gidan gwamnati chokali a wannan zai amfani nan gaba a dauke shi a boye shi a ɗebi talabijin dukkan al'umma dole da kinka da sanka ka ce sun yadda idan ka kamanta sun ci gaba in ka kamanta ko ba ku fance ni bane wannan shine abin da ya faru game da Jacques Chirac lokacin da ya bar shi ma Elysee Palace a Paris lokacin da Sarkozy ya karbi gwamnati haka ya fita kawai ya bar gidan gwamnatin ya kara mulkin sa kenan misali babu rigima ita ce siyasar manufa wadda kashi babu irin ta a kasan mu ha yanzu inda misali in ba siyasar manufa bane me akai akai Obama ya samu shugabancin America bakar fata dan Africa asalin sa ga mace farasol Clinton Hillary wadda ta taba kasancewa as sayyid al ula the first lady of America ta zauna a farin gida din Allah ji kan kishi ce wani irin farin gida farin gida sakinuhu qalbuhu aswad farin gidan da mazaurin zuciyarsa baki kirin to ba gaskiya bane ka san shi mutun yakan so ya dauko suna mai dadi dan ya ja hankali saboda haka abin da nake cewa ƴan uwa amma ya aka yi ainihin Clinton bata ci zaben ba eh suna kamanta manufar da suka yi imani da ita baka da wannan Africa a lokacin da anan ba kunya ba tsoron Allah ƙuri'a sace ta ake ai gudu sace a ruga da gudu kaga mutun ya sa babban riga yana gudu ya sace akwati kayan zabe in za a kawo sai a boye shi sai kun ta shin wahala kun gaji ku tafi ko a ga yama jami'an tsaro ga abin da muke so ku yi mana har ma dai yana cewa up ko ku yi zaben ko ba ku yi ba an gama wallahi inda na ƙara razana da harkar zaben kasan nan wata ran muna makka 2006 a lokacin bazamanta ba dan uwa Dr. Ahmad Gumi ya shirya wani taro kusan duk scholars na Najeriya mun je aikin haji lokacin muka zauna a nan unguwar Aziziya dan mu gana da fitattun yan siyasar Najeriya muka ce to ga zaben 2007 na karatuwa da shi duk kwamfuto daga Najeriya ne har a lokacin muka zauna muka yanke abin da muke kira ina jin ko Makka declaration ne to ma akwai wani fitaccen dan siyasa ba zan kama suna ba cikin yan uwa ne na kusa da mu ya dan takara ne a nan Kaduna na ce da shi to me ake ciki sai ce malam ina tabbatar maka zaben baɗi da zan nawa kenan 7 sai amfani da wata kalma ta bature is fait accompli me fait accompli yace ina tabbatar maka an riga an kare ai sai kamar da an kare yace ina tabbatar maka ma'ana abinda kuke tsammani zai tabbata ba sai tabbata ba wanda za a bashi sai za a bashi ina gani kamar mafarki wallahi fakana makan fakana makan abinda ya faru shi ya faru kuwa wannan yunkurin namu a nai tashi daga aiki ba wani abu da aka sake to nake cewa su suna kamanta siyasar manufa yanzu ka dauki misali Nelson Mandela musulmi ne mutumin nan sai da shekara 27 a gidan kurkuku Robinson Island prison daga cikin mafiya muni a duniya wanda ko kurkukun yan communisanci da ke Siberia zamanin communism bai kai wannan muni ba amma an buga za mu baka yanci amma ka dakatar da gwagwarmayar samun yanci ga yan uwanka bakake ce in dan ta wannan ne ku je ku rike ayyanin bani freedom bana bukata kashi kafiri ne kene ne da manufa ke wannan kafiri ne ba wai aka kakkan faɗa wai da qultum fa'dilu alaysa kadhalik
yazo aka bashi shugabancin kasa duka duka da ya tama ce ya ishe ni haka bana bukata wani ba sai ya muta office ba to akwai siyasar manufa da neman suna wanda da yawa daga cikin ƴan siyasar mu tare da da'awar musuluncin mu da suke yi ba su da wannan za su narke in duniya ta bijiro kanta gare su za su iya cin amanar musulmi mummunan cin amana kuwa kamar yadda muka ga abin da ya faru kwanan nan a kuma wannan jiha ba ma shayin fadin abin da yake shine daidai Allah shine shaidan mu musulunci maka gata kuma saboda musuluncin ma za a baka dama ka zama gwamna saboda an kalli kai musulmi ne aka ce zo ka zama kaza kuma da musuluncin bane so musuluncin ya mutunta ka ya maka riga ya maka rawani ya maka komai da komai sai musuluncin ya zo yana ana yakar sa kuma daidai lokacin sai ka kwance masa zane ka tafi gaba saboda bukatar kanka kuma Allah yana kallo da masu fafutukar muna bukatan ayi da mu in kun je sama ku tuna mu sai a wannan daidai ne akwai su ai ba ayi da mu samu ƴan uwan mu sarakuna da muke ganin su da mutunci wasu su yi irin wannan butulci da kauce ma gaskiya saboda neman abin duniya wannan shine abin da bai na gare ba wa ma shahidna illa bima alima ma kunna lil ghaibi hafizin kuma yau da gobe za ta yi bayani da yardan Allah amana al'umma da aka ci Allah nan na kallo a yaki musulunci ta hannunka kai sai wani kuma ya zo maka to ai haka Allah ya kaddara to ai Allah kuma ya kaddara cewa zan yi shekaru kaza in kare ya ba kai zan kaddarar ba Allah kuma ya kaddara dan ina musulmi na samu matsayi kaza me yasa ba kai zan kaddarar ba koko dai kai ne sarkin sanin kaddara haka ake kaddara ka ki zuwa kasuwa bana kace Allah ya kaddara inda ya kaddara zan samu ciniki zan samu amma ba so ba sai na fita ba kar ka fita mu gani ka ki zuwa makaranta karatu kace in Allah ya kaddara zan ci jarraba zan ci kuma wallahi gaskiya ne saboda ka zauna gida ka je ka dauki katifa ka shimfida akan babban titi kace in Allah bai kaddara mota za ta matsa ne ba ba abin da wallahi kuma gaskiya ne amma ka je ka jarraba je ka jarraba za ka gane kuskurenka sai dinga yi makaddara ƙarya saboda ba fahimce ta ba muna da alqada'ul kauni da alqada'ul shar'i sai ka bambance tsakanin tsakuwa da tsawon wannan kuma shine jawabi na jiya ga wanda suka kalla a ainihin gidan talabijin saboda haka ƴan uwa shekara ta 2011 ina musulmin Najeriya muka dosa wannan shine mawdu'i na kuma kun ji ta'arifin siyasa wasu daga cikin littattafai da na ambata da kuma inda siyasar ta kasu gida nawa na yi muku bayani to tsarin da siyasa ke amfani da shi shine tsarin mai a yi zaɓe tare da akwai da yawa daga cikin wasu ƴan uwa suna ganin kai saboda ma ruɓewar system ɗin bai kamata ma mu shiga ba kawai musu kan ba da hujjoji da yawa saboda tsarin ma ba na Allah bane ku tsaya kuna ta wani hankoro sai an shiga bata lokaci kuke kawai ayi dumping din su ayi watsi da shi inda muke mukan sha bamban da su shine ka hango abu kaza matsala ne kai da nayi da matsala ce to amma ya za a magance matsalar nan muke babbanta na faɗa shekaru kusan 7 ko 8 a masallacin marigayi Sheikh Abba Aji a Mary nan kusa da London ciki wanda suka san Maiduguri tunda gun zuwan mu ne Allah ji kan malam na kuma maimaita wannan magana a taron mata women in da'awa da muka yi 13 ga watan Rajab din nan a IET Tafsir Hall Amina nace zan sake maimaita muku wannan magana ko dai tsarin siyasar Najeriya mu ce zabi ne guda hudu baka da na biyar mu yadda tsarin ba na Allah bane domin tsarin da zaka ce tsarin mulki duk wata doka in ta ci karo da tsarin mulki tsarin wannan dokar ta fadi kar tsarin mulki ya sama wannan zancen banza ne ba za mu amince da wannan ba ko inda za a zo a ce an yi shari'a ko dokar Allah ta zo tabbatu da ta zo
ace ta Allah ta fadi. Misali tsohon guba versus gondo emirate, misali fa. Wanda suka ranzu su same for. Tsakanin tsohon guba an yi shari'a. Gondo emirate ta yanke masa hukuncin shari'a. Shi kuma ya dauka ƙara ya je kotu. Dokar Allah kai ta zama quashed. An yi watsi da ita. Dokar Allah ce quashed. A'udhu billah. To irin waɗannan sukan ce to gaskiya khalas. To mun kuma mukan ce koda abu kafirci ne malamai sukan bambance tsakanin al-kufrul amali da al-kufrul i'tiqadi. Mutun yana iya wani abu ya zahirin sa kafirci lakinnahu ma'taqad al-kufr. To irin wannan karatu yakan ba su wahala fahimta. In ba haka ba ga misali ai. Aya tabbata cikin hadisi, hadisin dan Mas'ud. Annabi na cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ish ba'd. Kar ba ku yadda ku koma bayan na bar duniya ku zama kafirai kuna iyakar juna. Yadribu. Ko ba haka ba? Kenan ashe wato wani ya yaki wani ashe kafirci ne. A zahirin nassi. Amma kuma sai gashi Allah ya tabbatar wa mutane biyu masu yaki ya tabbatar musu da imani ya ce me wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma almuhim wa in ta'ifatani minal kafirin minal fasiqin minal wanene minal mu'min ya tabbatar musu da imani kuma gashi ya ambaci saboda malamai suke kiran wannan kufrun duna kufr kufrun i'tiqadi kufrun amali amma ka ba sai ka fada cikin rikici duk wanda ya zama gwamnati sai ka ce da shi kafiri sai mu tambaye ka kafircin irin na Hamana kenan irin na Fir'auna kenan irin na Abu Jahalin takun fi dhul to kenan kai kanka ashe duk lokacin da ma ka je ka karanta duk wani abu na tsarin ka zama kafiri kenan to a ji wannan nake cewa zabin da muke da su guda hudu ne ku ji su da kyau ko dai mu ce tsarin nan da ake bi a Najeriya ba tsarin Allah bane kuma haka ne to menene zabi duk gaba ɗaya mu kaurace mu tsarin gaba ɗaya kar mu je primary kar mu kai yaya secondary kar mu koyi hatta irin wannan fasahar daukan zantutukan da ake yi ta hanyar camera duk mu kyale saboda asalin sa daga boko ne kar mu shiga soja ba mu ba yan sanda kar mu zama yan jaridu kar mu zama lecturori kar mu je mu mallaki wata fifa sunan da BA ko BSc ko wace ce kawai dai mu zauna kawai muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in yaso majalisar dokoki na Kaduna duk arna su mamaye har mu Kano ma duk arna su zo baki daga Enugu su mamaye tunda ba mai shikenan magana ta kare in yaso majalisar Abuja gaba ɗaya su mamaye in yaso su kafa dokoki su tunda dai mu ne zallan mu zuriyan to mun dakatar da aikin haji na shekara 30 nan kuma sai ka fara komaji kana wallahi ba isa ba Allahu akbar jihadi iyo bawan Allah haka ake jihadi wai abinda nake cewa wannan zabin yayi to ka aji option number 1 is stricken out sai ka je ga zabi na biyu wannan haka ito muku abinda na faɗa fiye da shekara 8 kuma na sake mai tashi dan laraba sun ce ma takarrara duk abinda takarrara to takarrara me bambancin na farko kaula san na biyu kauna kai ko kaho wai ma takarrara abinda yayi maimaitu takarrara ta kuma sai tabbata bi tikrar yafhamu alhimar jaki ma kan gane adalli mai balantana mutun kuma saboda haka zabi na biyu bai yi ba sai zabi na farko bai kyau ba sai zabi na biyu mu tashi kwanmu da kwarkwatan mu gaba ɗaya mu bar gidajen mu koma dokan jeji kawai a matsayin fishin da muke yi kan wannan tsarin tunda mun ce zabi na farko in mun zauna ne kawai muna zura ido ba mu iya canza kuma muna gidajen mu to zabi na biyu tunda kun ce na farko bai yi ba to mu je ga zabi na biyu shine gaba ɗaya duk mu kaurace mu gidajen mu da masallatan mu da makarantu mu koma dokan jeji yaya zabin shi ma yi me yasa kuka ce bai yi ba bayan mun yi hijira baina qausain in kawt mun yi hijira ba hijira ne
To idan mai lokaci ba za mu hijira ba. To shikenan bai yi ba domin matsalolin a fili suke. Na farko dai kaga ka bada lasisi ga kafirai. Ah to shikenan mu je mu kama duk masallatan su mu mai da su chochipchap. Yanzu hankalinka zai kwanta a ce masallacin Sultan Bello duk masallatan da yake Kaduna ya koma hannun Arna? Bil hankali ba zai kama ba. Ai mun sabi Allah ma muka haka ai. Ah to mun kaurace mu bus. To da mun kasa rigima din mun ce ba za mu tsaya a buga da mu misali. Dai kenan na biyu ai ka bada dama kenan ka ma tattara kanka an san ka a wuri guda in hari za a kai maka cikin sauki za a gama da kai me aka yi ma in darul islam bayan rigima boko haram cikin dan karar cikin sauki ma an yi rutin is out ko ba ku fahimta bane na uku mun bar mai ƴaƴan mu da jikoki abin kunya ba kuma za su yafe mana ba na hudu wa ga maka akwai hijira a yanzu nan la hijrata بعد الفتح إلا جهل ونية كما المهاجر من هجر كل ما نحى الله كبر جيا كبر جاتش شو كأنك أورا شيء مسلم شو نبغى هجر كأن الله مثالي كأن شيء ما نزابي نبي ياي بيباتو سزابي نأكو وند شيء فكو ونموني دك مداو منالكي ملالا شيكوي أعوذ بالله كل شيء أعوذ بالله منا أعوذ بالله أعوذ بالله إياذا بالله إياذا ba zai yi ba a wani malami na yana cewa if you cannot beat them confuse them yace if you can't beat them confuse them ba maganan join them ka hargitsa musu lissafi to sai zabi na nawa na hudu wanda babu da na biyar shine mu yadda duk wannan hayaniyar muna da ja mun kafirce mu duk wanda yace akwai wata doka da tafi qur'ani mun ce ƙarya ne